Wallahi muna nan dai kawai muka je ana harbo rocket muka ga odoji suna ta gudu suna fita. Har yanzu haka zaki je rocket ake harbowa cikin nan. An buɗe da yawa wasu sun fita a yanzu haka. Tun misali karfe nawa aka fara wannan harbe-harben? Wajen 10 aka fara wannan harbe-harbe. Sun kai minti 40 suna wannan abin. Sun kai minti 40 suna wannan abin. Daga ina ake harbo shi abubuwan da ake harba da Ta gate wajen da ake shigowa main gate. Shin babu jami'an tsaro ne a gate ɗin shigowar? Akwai sojoji, akwai jami'an tsaro Birjit, amma duk sun tarwatsa su. Kuna da masaniya ko su wane ne suke wannan harbe-harbe? Aka ce dai tunani ana cewa Boko Haram ne. Amma ba mu gan su ba, kowa sun fita sun gudu. Shin ina ma'aikatan da suke kula da ku a cikin prison ɗin? Duk sun gudu. Ina sauran fursunonin fa? Duk sauran sun gudu sun fita waje. Kuna da masaniyar kamar ko an samu asarar rai ko rauni? A'a. A yanzu dai ba mu da tabbas. Ba tabbas a yanzu. Kina ji ko? Ana harbi. To ku me hana ku guduwa? Yanzu da mu fita. Ta ina mutane ke guduwa musamman majami'a? Ta gate. Kina ji harbin ko? To ka ce ta gate din ake yo harbi kuma sannan ta gate din ko mutane ana harbi ko mutane na fita? Ba bude gate din ba sun fita wajen premises din prison. Harabar prison din. Sun fita harabin prison din. Shin su jami'an tsaron da suke kula da ku ba su kira wasu sauran jami'an tsaron na wasu ba mu da labarin wannan don mu ma we are trying to run. Yanzu to wani hali ake ciki a yanzu haka? Yanzu kina ji ko? Yanzu kawai harbe ake yi yanzu kowa yana neman ya gudu ne. Ba mu iya ba da ainihin information ba. Kabbara kawai ake yi. Ta ina ake wannan harbe-harbe? Ta bangaren wani bangare ake harbe-harbe? Ta bangaren wajen 'yan Boko Haram ne bayan su. To su ma sun fita ko suna ciki wanda aka kulle din? Suna waje. Za mu fita.